Barka da zuwa channel na Murtaja Lungo. Sabbin zuwa channel din mu su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa dan samun sabbin shirye-shirye da zaran mun daura. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Nudar kashi na 11. Amaryar Halifa. Muryarsa kenan da ta ji ta daki dodon kunnanta, wanda ta saka ta jin wani abu ya darsa a zuciyarta nan take. Mikewa ta yi a tsaye tana kallon sa, shi kuma sai wani sakin murmushi yake wanda da zaran ka gani ka san na karfin hali ne. Suna hada ido, ta yi saurin kawar da kanta gefe guda, tana mai tserewa kallon sa. A hankali ya tako ya zo gabanta tare da kama hannayenta, ya ja ta zuwa jikinsa. Cikin wata iriyar murya ya ce, "I'm sorry Asiya, ba laifi na bane, laifin ciwo ne. Ki hakuri kin ji?" Lafewa ta yi lakwasa a jikinsa, ita kanta ta san cewa idan har ta san kunya to dole ta ji ta a yau, domin bayan da za a yi mutum yana kwance a gadon asibiti tsawon kwanaki 3 kaki zuwa ka duba sa, sannan kuma ya dawo shi ya tsaya yana baka hakuri. Abin nan bai yi ba. Murya na karkarwa domin bata san ma hawaye take ba akan jin kunyar yanda ya tarbe ta, ya nuna kamar komai bai faru ba. Tace kai hakuri Halifa, kawai dai raina ne ya baci. A ce wai ranar auren mu wai kana gadon asibiti. To baki gode wa Allah ba Asiya, wani angon a ranar yake mutuwa ko kuma ya samu accident ya ji masa mummunan rauni. To su kalar waɗannan amaran su ce me kenan? Haka ne, dan Allah kai hakuri. To ai ya zama dole, kuma kin manta cewa amarya ba ta laifi ko ta kashe dan masu gida? Ko kuma kin taba ganin wanda yayi fushi da amaryarsa ko gaisawa ba a yi ba? Ba tare da ta kawo komai a ranta ba, tace haka ne. Zaunawa yayi kan kujera, jin wani jiri yana kwasarsa. Zaunawa ta yi tare da lafewa a jikinsa, tana shakar kamshinsa da yayi matukar yi mata daɗi. Shi kuma rantsa idanuwansa yayi kamar mai bacci. A hankali Nudar da Saif na dawo masa a cikin tunaninsa. Tun tana ganin al'amarin wasa har sai gasa har kusan karfe 11 bai yi wani yunkuri ba. Halifa ni fa bacci nake ji. Firgigit yayi tare da bude idanuwansa waɗanda suka canza kala. Murya a hankali yace, "Mu je mota mu dauko abinci da sauran kayana." "Yi hakuri, bacci ne ya dauke ni." Daga haka suka je mota suka dauki abinci suka zo suka ci. Tun ranar Huda ta kawo mata girkin gidansu, ta dandana tun daga ranar da zaran ta ga abincin gidan, yunwan take tsinkewa. Bayan sun kammala suka je ɗakinta, suka yi alwala, suka zo suka yi nafila, sannan suka yi shirin kwanciya suka kwanta. Allah sarki, wannan kenan. A can kode bangaren Nudar, muna isowa kan babban titi ya Saif ya tare mana mota mai wucewa muka shiga. Na san yayi hakan ne don kada mu je tasha daga baya a zo neman mu. Saif ya fi kowa sanin halin alkali, bai cika san hayaniya ba, shi din kaifi ɗaya ne. Idan yayi magana da wahala a samu abin da zai canza sa. Tafiya kawai muke wanda bamu sauka ba sai a Funtuwa restaurant ya nufa da ni, wanda ni babu abin da nake sai bin sa duk inda ya sanya kafa. Kuma tunda muka fito har yanzu bakina da nasa bai haɗu ba da sunan magana. Sai bayan mun iso restaurant din ne ya kalle ni yace, "What do you want to take?" Girgiza kaina ne alamar na koshi, ina mai share hawaye na da tafin hannuna. "Ke, ni abokin wasan ki ne?" Da sauri na girgiza kaina cikin rawar murya na ce, "Ya Saif, duk abin da aka bani zan ci." Karya ce kawai na shirga masa, domin ko duniya aka dunkula aka bani, wallahi ko zai kashe ni ba zan iya ci ba. Haka yasa aka kawo min ti mai kaurin gaske, kamar yanda ya sanni a gida. Ni ko karfe nawa ne ina iya hada ti na sha duk sanda raina ya bukata. Rike kofin nayi a hannuna, ganin haka yasa shi matsawa gefe, ya ciro wayarsa ya kira Mira. Ita ce mutum ta farko da take ransa, domin ya san yanzu a duk inda take tana cikin damuwa na jinsa shiru tun jiya da safe. Su mama ya san cewa suna cikin tashin hankali, but mama Roki da mama Sadiya ko gudansu ba zai kira ba sai ya cimma manufarsa da ke ransa tukun. Mira ita ce tauraruwar Saif, wanda ya gama aminta da ita akan ta zama abokiyar rayuwarsa. Shi yasa bai yi ƙasa a gwiwa ba, ita ma ya zayyane mata duk abin da yake faruwa ba tare da wani boye-boye ba. Bayan ya gama yi mata bayani, ransa na masa wata irin azalzala yace, "Mira, abin da yasa na sanar miki wannan shine I don't know. Ban san halin da zan iya kasancewa a ciki ba. Ba zan iya bari kuma kanwata ta shiga duniya ba. Wallahi tallahi sai dai idan ba na raye. Saboda haka idan kin samu wani ki bashi dama. Na janye, kada ki tsaya jirana. Idan har nace ki tsaya jirana,
ni ma na so kaina domin ban yi miki adalci ba, ko iyayenki ma ba za su yarda ba. Na roke ki kuma kada ki sanar musu wannan, kawai ki faɗa musu cewa ni ne kawai na ce na fasa auren naki kawai su ba wa wani. Mira kuwa bata san lokacin da ta faɗo daga kan gadon da take kwance ba, tsabar kaduwa da gigita. Cikin tsantsar tashin hankali zuciyarta na wani bugawa da karfi, tamkar za ta fasa kirjinta ta fito ta ce, kai mahaukacin saurayi na, ina kake tunanin zaka kai yar mutane? Wait, wai da waye kake ikirarin zaka rabu? Ni? Ai wallahi kamar yadda na saba gaya maka, ni da kai safe sai mutuwa. Ka kawo mota yanzu nan ka zo ka kawo ta gun mamina. Mira, wannan ba abun wasa bane. Duk yanda kike tunanin sa ya wuce nan. Ki yarinya ce har yanzu, ba za ki fahimci komai ba. Yanda kika fahimta daban, fahimtar iyayenki kuma daban. Sai an jima. Safe alkali. Safe. Haka ta ji ya tsinke wayar kai tsaye, babu wani tunani. Durkushewa ta yi akan kafafuwanta ta fashe da wani irin masifaffen kuka. Jiki na rawa. Ta sake gwada numbansa, ta yi ta ringin yake ya daga. Dawowa yayi inda nake zaune, ya tsaya a kaina, yana mai kare min kallo yace, "Me zaki ci kuma?" Girgiza kaina ne, hawaye na bunkunci na cikin magiya nace, "Yasir, kai min hakuri, ko wannan ma da kyar na iya shanyewa. Please, ina jin fitsari." Shiru yayi tare da juya min baya, tamkar bai ji me nace ba. Sai naga yana magana da wata mata a wurin. Bayan sun gama tace, "Na taso mu tafi." Nayi fitsarin. Ina tafiya a raina ina cewa Yasif kai hakuri, abin da yake kaina yafi gaban tsayawa ko ruwa na kurba. Daman yana juya baya, na juyawa almajiri dake gefe na tidin baki daya, nace ya tafi. Bayan na gama na fito, yace na zo mu tafi. Wani irin tausayin sa ne ya kama ni. Wato ni ya damu da na ci abinci, alhali shi yaki ko ruwa ya dandana. Wuri ya samu a bakin bishiya ya zauna tare da saka hannayensa duka biyu, ya dafa kansa. Hawaye na ne suka shiga kwaranya, waɗanda na san cewa na kulla da su kenan har abada. Ban san ranan da zai daina zuba ba. Durkushewa ne akan kafafuna a gabansa, tare da harda hannayena wuri ɗaya nace, Yasir, kai hakuri, duk laifina ne da na biye wa Imran. Hakika kuna iya kokarin ku wurin ganin tarbiyyar mu ta inganta. Yasir, na dauka babu abin da zai hana mu aure da Imran, amma ashe a cikin al'amarin mu mun yi gaggawa, mun biye wa shedan. Kashi na rabo ka da mama da ya Halifa. Na raba ka da aikinka, na raba ka da komai naka. Please, kai hakuri. Dagowaye ya zuba min idanu kawai yana kallo na ba tare da ya furta min ko kalma ɗaya ba. Ganin kallon da yake min yasa nayi saurin saukar da kaina kasa. Ina mai jin kunyar kaina. Wayar hannunsa ta yi ringin, cikin mamaki ya kurawa namban da take shigowa ido. Daman ta turu kola ne, shi yasa sunan da ya gani yayi matukar bashi mamaki. Na goma Maradon. Sunan da ya gani kenan, wato mahaifin Mira. Sai da ta yi ringin 3 times tana tsinkewa ba tare da yayi wani yunkuri ba. Saifuddin, ka daga wayar nan. Na goma Nuruddin ne. Text din da ya shigo kenan. Immediately bayan na uku ya tsinke. Na yan wasu da ke ku. Yana tsaka ga kallon text din, sai ga kira ya sake shigowa a karo na 4. Dagawa yayi murya a darare, yace, "Assalamu alaikum." "Wa alaikumus salam." "Saifuddin, Amira ta sanar da mu halin da kuke ciki. Ina baka umarni a matsayina na uba wanda ya haifa, ya kuma san da cewa ɗana kowa ne. Ka hawo mota tare da wannan yarinyar ka zo da ita nan Kaduna. Ina jiran ku. Kada ka yi taurin kai ko dan saboda wannan yarinyar." Daga haka ya tsinke kiran. Sokoto safe yayi, yana bin wayar da kallo tamkar zai hango mahaifin Mira a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle wannan Mirar ta haukace. Wannan wace iriyar kunya ce dan Allah. Kiran Mira da ya sake shigo masa shine ya katse masa hanzari. Cikin karyewar zuciya ya daga kiran kawai ba tare da ya ce komai ba. Saifuddin, na san ka da taurin kai. Dan Allah ka bi umarnin Abbu. Ka zo da yarinyar nan. Ita ma mami ta amince safe. Please, kar ka tsaurara abubuwa please. Kashe wayar yayi baki daya, sai kuma ya koma yana kallon Nudar tare da tunanin naka masu yawa a ransa. Kusan 1 hour muna zaune shiru tamkar zaman makoki, daga ƙarshe ya miƙe ya fara tafiya. Ganin ya tashi ya fara tafiya, ni ma na bi bayansa kawai ba tare da sanin ina muka nufa ba. Abin hawa ya tare mana, muka tafi tasha, muka hau motar Zaria, daga can muka sake hawa ta Kaduna.
Wuraren la'asar muka isa wani katafaren gida wanda ake kira gida. Ko a kofar gidan ya fi minti 10 kafin daga baya naga ya sauke ajiyar zuciya ya tura karamar kofar. Wata kyakkyawar budurwa ajin farko na gani ta taso daga kan kujerar da ke wurin shan iska. Ta nufo inda muke dosowa cikin sauri. Wannan da ganinta za ta yi sa'ar Aunty Nadia. Ko da bata kai ta ba, kaɗan ne zai hana ta kai ta. Maimakon ta yi wa Yasif magana, ni ta rungume tana mai zubowa da hawaye ta ce, Allah yana tare da ke, kada ki damu kin ji Nudar. Ni dai sototo nayi ina kallon ikon Allah. A raina ina faɗin ita kuma wannan wace ce. Janyewa ta yi tana mai riƙe hannuna da kyau cikin nata tare da share guntun hawayenta. Ta ce sannu kin ji? Zo shigo mu je gida gun mami. Waigawa ta yi sai a lokacin ta kalli Yasif. Can cikin zuciyarta tana jin wata iriyar zazzafar ƙaunarsa na ƙara ninkuwa a ranta ta ce Saif, Allah ya saka maka da alkhairi. Hakika kai yaya ne na gari, kuma hakan da kai shi ya ƙara bani tabbacin cewa babu wanda ya dace da rayuwata sama da kai. Domin kai ne wanda zai iya kare ni ya kuma iya hakuri da ni a kowane irin yanayi. Wallahi ba kowane namiji bane zai iya abin da kai. Ka cancanci a kira ka da namiji. Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Daga haka ta ja hannuna muka shiga cikin gidan. Jikina ne ya ɗauki mazari ganin mutane sun fi mutum 7 a wurin dattijuwa. A gurin dattijuwa ce zaune akan tiresita, sai 'yan mata guda 2 zaune a gefenta waɗanda zan ce za su iya yin sa'ata ni da Fauza. Sai wata karamar budurwa kamar Hanna a zaune gefen kujerar da babansu yake zaune. Sai maza 2 kuma a tusita. Su ma ɗaya ya kai sa'an Nuruddin, ɗaya kuma da gani shine karami. Baki ɗaya shine karami baki ɗaya domin duk ya fi su karanta. Da kyar na iya buɗe baki na tamkar mai koyon magana. Na durƙusa kasa akan kafafuna tare da sadda kaina kasa nace, ina wunin ku? Tasowa dattijuwar matar ta yi, wanda na lura da kallon da take min tun farkon shigowar mu. Ta zo ta ɗaga ni tana mai ƙare min kallo sannan ta ce, yaran yau ba ku da gudun zuciya, duk abin da za ku yi ku zubar wa iyayenku da kanku kima da mutunci kun sani. Me ake da rayuwa irin wannan? Ina kike so mahaifiyarki da ta saka ranta? A yanzu na san duk inda take tana can cikin tashin hankali da fargaba. To saboda Allah ina amfanin haka? Girgiza kai Abu yayi ce, sun yi kuskure mai girma, amma kuma hukuncin da alkalin ya yanke bai yi kyau ba. Ina amfanin hakan? Sai kuma ya kalli Yasif ya ce, kai abin da ya kamata Saifuddin. Na ji daɗin hakan. Allah ya saka maka da alkhairi. Yanzu kai Lukman, cewa yayi da ɗayan saurayin, ka tashi ka kai shi wancan fat din. Idan ya huta sai mu yi magana. Cikin jin kunya Yasif ya ce, mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya ƙara girma. Amin ya Allah. Kallon ɗayar budurwar mami ta yi, ta ce, Shukura, ki kai Nudar ɗaki ta yi wanka, ki bata abinci. Idan ta gama, ta kwanta ta huta. Mikewa ta yi tana faɗin okay mami. Tashi ne na bita bayan mun kai wajen wasu ɗakuna da ke jere kusan guda 4. Ga wasu ɗakunan kuma jere kamar su nake kallon su duk cikin rufe ɗaya. Sis please dan jira na anan. Na manta ban ɗauko ki ba. Kiɗa mata kaina kawai nayi ba tare da nayi magana ba. Ina nan a tsaye har ta je ta dawo ta bude ɗakin ta shiga. Tana mai umarta ta da na shiga nima. Babban ɗaki ne mai ɗauke da set ɗin makeken gado da kayan tarkacensa komai gyare yake tsaf masha Allah. Sister, anan zaki zauna. Ga toilet a can. Bari na sanya miki AC. Ɗakin ya sanyaya. Naji da ɗan zafi ko? Gyada kaina na sake yi ina mai gayyatar murmushi da karfi da yaji domin na bada haske akan ta fahimci. Na gode da abin da ta yi min. Bayan ta kunna AC ta fice, tana mai sakar min murmushi. Na fada kan gadon, ina mai fashewa da wani marayan kuka. Ni kaina na san ko ni aka ce na yi wa kaina hisabi, ba zan taɓa yafewa kaina ba. Babana yayi iyayensa a kaina da sauran 'yan uwana. Ana can ana auren ya Halifa da Aunty Nadi cikin tsantsar bakin ciki da tashin hankali, kuma duk ni ce na janyo wannan. Kuskure na ne. Wallahi kuskure na ne. Ya Allah, ina ma mutuwa ta riske ni kowa ya huta. Ta wannan bakin ciki ne Nudar, musamman ma Yasif da mamana. Na fi awa ina kuka daga ƙarshe na tashi na shige toilet din da ta nuna min. Na yi wanka na ɗaura alwala. Ko da na fito, na tarar an ajiye min tire mai ɗauke da kayan abinci iri-iri. Kau da kaina na yi gefe domin ko kallon abincin ba na son ina yi. Jin wani ɗaci ina bin makogwaro na zuwa bakina.
Allah sarki ya safe kuwa tunda ya shiga ɗakin ya kasa kwakwaran motsi har yanzu ya kasa yarda da abin da mahaifinsa ya aikata. Iyayen Mira kuma ya ma rasa da wani bakin zai iya amfani wurin gode musu. Yana nan zaune aka kawo masa abinci, ya dan tsakura kaɗan daga baya, ya miƙe ya fice daga gidan gabaki ɗaya. Mira na zuwa ta duba ko ina bata ga safe ɗin ba. Cikin mamaki ta ɗaga waya ta kira shi kai tsaye ce yana hotel. Cikin tsantsar mamaki ta ce hotel safe. Me ya kai ka hotel? Ba komai Mira, kawai dai please just tell me where are you? Gani nan yanzu zan zo. Kada ka je ko ina please. Cikin mintuna 30 zuwa 40 ta isa inda yake. Mamaki still bai barta ba ta ce safe. Me kake yi anan? Tell me the truth. Menene a kwakwalwar kawai? Kai tsaye ya kalli cikin idanuwanta ya ce Mira, a misali ina nufin a misali idan nace miki zan aure Nudar, shin still zaki iya aurata? Marmashin kama rena min hankali tayi, sannan ta ce kanwar taka zaka aura uba daya? Ai ko garin arna da kunya malam Saif. Jos an sami Mira, idan har akwai aure a tsakaninku zan amince maka da ka aure ta. Ai taimako ne, kuma al'amarin duniya ya zama na yau gare ka gobe ga waninka, ba akan kaina za ta zauna ba. Saboda haka Allah ya bada sa'a. Kura mata idanu yayi ko kyaftawa baya yi, tsabar yanda yake zaton al'amarin Mira ma ya wuce da tunaninsa. Yanda zuciyarta take da a ce haka sauran mata suke, da tabbas duniya ta zauna lafiya. Kalmominta na ɗazu ne suka ƙara tariyo kansu a kwakwalwarsa na cewa samun shi da ta yi babbar sa'a ce a rayuwarta, kuma ba za ta taɓa barinsa ba har abada. A kowane irin yanayi shine yake so ya ƙara gaskata zancen nata da kyau. Bai da haramun, bai da hurumin da zai iya rungume ta a jikinsa domin ya gode mata. Da yana da ikon hakan, da yayi, ya kuma nuna mata irin dimbin kaunar da yake mata. Ina jin kamalan, ba uba ɗaya kuke ba, da gaske aurarta zaka yi? Wani irin kayataccen murmushi ya sakar mata sannan ya ce, I love you Mira. Ai na sani kana so na sosai. Ina da matukar muhimmanci a rayuwarka. Shi yasa ka kira ni ka sanar da ni damuwarka. Mira, Nudar kanwata ce ta jini, ubanmu ɗaya da ita. Ba zan taɓa aurenta ba, domin aure ya haramta a tsakaninmu. Ban san da wani irin kalmomi zan yi amfani wurin gode muku da Mira. Ban san zan yi amfani wurin gode muku ba Mira, da kuka taimake ni, kuka rufawa kanwata asiri. Kai tashi mu je gida, magarib ta yi. Abu zai mun faɗa. Dan gyara tsayuwarsa yayi sannan ya ƙara kallanta ya ce, Mira, anan zan zauna. Magana ta gaskiya ba zan iya zaunawa a gidanku ba. Abin yayi yawa, wai shege da hauka. Cike da mamaki ta ce Saif, kai fa wani lokacin kamar zautace haka kake. Idan ba shi ba, taya zaka wani ce wai a hotel zaka zauna? Mira, kin ji abin da na faɗa miki ba? Anan zan zauna, ba zan iya zama a gidanku ba. Gano da gani, abin san bai yi tsari ba. Dan Allah ki bar maganar nan. Wai kai ina kaga kuɗin biyan ɗaki kullum? Kace ke ce zaki biya. Girgiza kai tai tana mai tabe baki tace a'a wallahi karya haramun, ni bani da kuɗin da zan rika biya maka kuɗin ɗaki kullum. Yana murmushi idansa akan kyakkyawan dan karamin bakin ta yace, to ya kike so ayi? Da gaske nake miki, ba zan zauna a gidanku ba, saboda ni ba dan iska bane, na san ciwon kaina. Kai malam, bana son zakewa. Ka zo kawai mu koma gida. Ba zan zauna a gidanku ba Mira, da gaske nake miki. To naji, mu je na kai ka gidan su Suraj. Maradon, ka dai san Suraj, abokin karatuna ne kuma dan uwana, tunda duk ku ne gauraye. Sai ku zauna a ɗakin sa. Dan jim yayi na dan wani lokaci sannan daga baya yace shikenan naji. Amma ban yarda ki rika zuwa ba. Ni zan rika zuwa idan na samu time. Kogo ta rike tana mai bin sa da kallon mamaki tace, ka ji mutumin nan. Idan ka samu time. To aikin me kake? Gori zaki min tunda ni banda aikin yi yanzu, ke kuma kina da aikin yi ko? Dariya dai tace no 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 no. Ba haka bane please I'm sorry. Ina dai nufin dole na rika ganin ka kullum. To doctor, ke kuma naki aikin fa? Idan ina fari ai nake nufi. You see? Yanzu dai ki bani 1.5 ki kuma saya min kayan sawa, ki saya min laptop. Kada na je ya rika yi min gani gani. Kuma kin san ni ba zan kyale ba. Dukansa za ka yi kome, ni dai ba wanda zai raina ni.
ya rika yi min kallon ma zaune wanda zuciyarsa ta mutu, budurwarsa na daukar nauyinsa. Kai malam, lissafin 2.5 fa kamin yanzu. Yanzun nan albashi na shekaru da na sha wahala na tara kake neman yashewa. Ai dai aro nake nufi saboda Safe ba zai zauna ba abin yi ba. Safe, I know. Abu will take care of that. Mira, I'm serious. Bayan wannan alfarmar bana bukatar komai daga gare ku. Hakan ma nagode. Idan kuma kika yi wani yunkuri wallahi zaki neme ni ki rasa. Kuma kin san zan iya. Tsara masa ido tayi na kusan wani lokaci sannan daga baya tace, "To naji, mu tafi ni dai. Dare yana ƙara yi." Allah sarki, kusan karfe 10 na dare ina zaune, nayi shiru kamar koyaushe ina tunani. Sai naga an turo kofar an shigo. Matar da Yasif zai aura ce kamar yanda naji tana ikirari. Hakan yasa na zamo daga gadon zuwa kasa, ina mai sunkuyar da kaina. Allah sarki, duka anan zan dakata sai mun hada a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Nudar kashi na 11. Amaryar Halifa. Muryarsa kenan da ta ji ta daki dodon kunnanta, wanda ta saka ta jin wani abu ya darsa a zuciyarta nan take. Mikewa ta yi a tsaye tana kallon sa, shi kuma sai wani sakin murmushi yake wanda da zaran ka gani ka san na karfin hali ne. Suna hada ido, ta yi saurin kawar da kanta gefe guda, tana mai tserewa kallon sa. A hankali ya tako ya zo gabanta tare da kama hannayenta, ya ja ta zuwa jikinsa. Cikin wata iriyar murya ya ce, "I'm sorry Asiya, ba laifina bane, laifin ciwo ne. Ki hakuri kin ji?" Lafewa ta yi lakwas a jikinsa, ita kanta ta san cewa idan har ta san kunya to dole ta ji ta a yau, domin ba yanda za a yi mutum yana kwance a gadon asibiti tsawon kwanaki 3 kaki zuwa ka duba sa, sannan kuma ya dawo shi ya tsaya yana baka hakuri. Abin nan bai yi ba. Murya na karkarwa domin bata san ma hawaye take ba akan jin kunyar yanda ya tarbe ta, ya nuna kamar komai bai faru ba. Tace kai hakuri Halifa, kawai dai raina ne ya baci. A ce wai